Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu ci gaba da class daga inda muka tsaya. Wa alaikum assalam. Muka ce what is pips and how to count pips? Shi ne darasin da za mu tashi a kai. Muka ce pips and pips movement. Aka ce pips da motsin pips. Aka ce pips definition. Pips is a percentage in point are the smallest unit of price movement in the forex trading. Typically represent a change at a 4 decimal place 0.001 for most currency pairs or the second decimal point for pairs involving the Japanese yen. Aka ce pips shi ne percentage in move, wato wani kashi ne na cikin point wanda ake cewa za mu iya kiran shi percentage in move, za mu iya cewa wani percent ne na cikin point. Shi ne the smallest, wato mafi ƙanƙanta a cikin farashin motsin kasuwa na forex trading. Yana mana representing zero guda huɗu bayan number, asalin number. Yana mana representing ɗin zero guda huɗu na bayan kowane farashi, wato number farko kenan a general, ko kuma in ce a kusan duk mafi yawancin currency pairs. Ma'ana mafi yawancin currency pairs za ka ga suna da number ɗaya, let's say 1.000 guda huɗu. Ko guda biyar ka gani ko guda goma ka gani, mu dai abin da muke focusing wannan decimal ɗin guda huɗu da suke bayan wannan number, bayan dot namu a majority currency pairs. Aka ce sannan kuma akwai kuma wasu currency pairs ɗin wanda yake ciki, kamar irin nau'o'in kuɗi na biyu, shi yana da decimal point guda biyu ne. Irin kuɗin da suka shafi Japanese yen su ne suke da wa'innan, wato kuɗin da suke da Japanese yen a jikinsu, wato USD JPY, Euro JPY, GBP JPY, su kuma wa'innan su kuma suna da decimal point ne guda biyu a ƙarshe. A pips kenan, movement ɗin pips ɗinsu. Ma'ana duk sanda ka ga duk number nawa ka gani a farko, abin da za ka fara la'akari da shi point ɗin, point 00 nawa ne. Idan JPY pairs ne point 0 guda biyu za ka yi amfani da su. Duk wani motsi tsakankanin 0 guda biyun nan zuwa can gaba shi ne pips ɗinka. Sauran duk point ne, duk wasu ƙananun mene ne. Shi kuma idan general currency pairs ne, let's say majority currency pairs ne, su kuma duk number ka after point ɗin nan, ko mu ce dot ɗin nan, to zirukan da ke baya guda huɗu su muke focusing a kai. Duk motsinsu shi ne pips ɗinmu. Sai muka ce pips movement, Euro USD move from 1.1050 to 1.1051. Aka ce Euro USD ya yi motsi, ko mu ce ya matsa daga 1.10 zuwa 1.1050 zuwa 1.1051. Idan kuka lura zero guda huɗu bayan dot ɗin nan daga 1 shi ne, ka ga daga 50 zuwa 51 ana nufin motsin pips guda ɗaya kenan ya yi, shi ne. Mene ne ma'ana ake so ka san pips movement? Ya kamata ka san motsin pips, ba wai dole sai ka je ka ɗauko wani counting a cikin trading view ko shortcut na wani abu ko na meye wai sannan kana auna pips, ko ka tafi baby pips ba. Imagine kana so ka shiga trade immediately ya zo zone ɗinka, ga shi ba ka riga ka yi calculating ɗin asalin actual risk ɗin da kake a wajen ba. Ka ga sai ka tafi pips calculation, ko ka tafi kana ɗauko short and long position, kafin ka ankare ƙila movement ɗin ya wuce ya bar ka. Amma automatically idan ka riƙe shi a kanka ka sa shi, ka san majority currency pairs ga movement ɗinsu, kana ganin number ka san motsin iya inda za ka sa stop loss ɗinka, ka san 10 pips ne. A kanka zai baka ma 10 pips ne, ko da ko kana wasi za ka ga in ka duba ko dai ya yi kaɗan da pips biyu ko ya yi yawa da pips biyu. Ka san ba kowa ke daidai ba, wani ma zai sa shi a daidai. Shi ne muka ce Euro USD ya yi wannan motsin from 1.1050 zuwa 1.1051, yana nufin ya yi motsin 1 pip kenan, wato zero huɗu bayan dot ɗin nan. Ko a cikin trading view za ka ga 0.5, a cikin broker za ma ka iya ganin 0.5 zuwa har 0.6. Abin kawai da muke so kai focus shi ne after wannan dot ɗin, iya wa'innan ziruka guda huɗun su ne focus ɗinmu, su ne movement ɗinmu.
Yawwa, sabida su ne kawai muke mai da hankali a kansu. After wannan dot ɗin da muka gani gata, after wannan dot ɗin to zero guda huɗun nan su muke focusing, ko zero nawa ne after wannan 50 ɗin ba ruwanmu da su, ko zero nawa ne after su ba ruwanmu da su. Yawwa, sai muka ce to USD JPY ga shi ma misalin na USD JPY, wato currency ɗin da suka shafi Japanese yen. Aka ce USD JPY move from 11.0.50 to 11.0.51, aka ce 1 pip. Idan ka lura number biyu ne a ƙarshe muka yi focusing a kai. Number biyun nan, let's say these numbers, su muka yi focusing a kai, su muka yi focusing a kai. Ko number nawa ne a bayan wannan number ukun, ka duba fa wannan number uku ne farko kaza kaza dot 50. Amma sai muka yi focusing cewa after dot ɗin nan sai muka yi focusing a wannan. To wannan motsin ya bamu 10 pip. A cikin trading view za ka iya ganin kusan 3 numbers. A cikin broker sometimes MT5 za ka iya ganin 3 numbers after this dot, ko ka ga ma 4 numbers. Abin da muke focus kawai shi ne guda biyun nan, in dai a JPY pace ne, sauran ba ruwanmu da su. Aka ce USD JPY ya matsa daga 11.0.50 zuwa 11.0.51, ma'ana 1 pip kenan. Ina fatan ana ganewa. Shi ne motsin namu. Sai muka ce pip value. Sai muka ce to menene shi pip value ɗin kuma? Muka ce a duk movement ɗin da ake samu kuma akwai value ɗin shi a cikin market. Let's say an samu 1 pip movement, to menene value ɗin shi a cikin market in ka shiga? Shi ne ake so a gaya maka. Shi ne muka ce a currency pair muna da wa'innan pip value ɗin guda uku, sabida su ne ba mu da ƙasa da wannan, ba mu da ƙasa da su. For sure ba mu da ƙasa da wa'innan. Amma menene idan akwai masu derivative trading muna da lot, micro lot, muna da har nano lot. Amma a cikin forex iya wa'innan lot ɗin muke da su. Muka ce mene pip value a standard lot? Muka ce idan muna da standard lot yana nufin cewa muna da 100,000 unit na wannan currency ɗin, shi muke da shi in muka yi buying da 1 lot, wato mun yi siyan 100,000 unit na wannan currency ɗin. Duk pip ɗaya in yayi movement 1 pip yana equivalent to $10. Duk movement ɗaya na wannan 10,000 unit ɗin yana equivalent to $10, either negative or positive for Euro USD. Da aka ce for Euro USD ba wai ana nufin na iya Euro USD ba, general ne wannan. Duk pip, shi pips ai pips ne. Sai dai me, mun san yadda pip movement ɗin yake, mun san pip movement na yen pairs, mun san pip movement na majority currency pairs. That's the difference. But amma pip movement, 1 pip is the same da other currency, da other pairs, kowanne yana moving ne in pips. Sai muka ce muna da mini lot. Shi kuma mini lot yana da 10,000 unit na wannan currency. In ka sai mini lot ma'ana 1 lot standard lot shi ne standard lot, kar ku manta. In kuka ji an ce 1 lot ana nufin 1 standard lot, ma'ana 1 lot in ka buɗe 1 lot a forex trading to shi ne standard lot. Daga shi kawai sai dai kai ta ƙarawa, shi ne mafi girma. Daga nan sai muna da mini lot. Mini lot shi ne ka buɗe 0.1, shi ne mini lot. Idan muka buɗe 0.1 shi ne mini lot. Ma'ana shi kuma 0.1 yana da 10,000 unit, ma'ana duk 1 pip shi kuma yana nufin yana ba da $1. Either negative or positive, abin da zai baka kenan, $1. Sannan muna da micro lot. Micro lot ɗinmu shi ne 0.01, shi ne mafi ƙanƙantar lot ɗinmu a cikin forex trading, a cikin forex currency trading shi ne. Shi kuma aka ce micro lot ɗin nan yana ba mu mene? Yana ba mu 1,000 unit na wannan currency ɗin in muka yi buying. Ma'ana duk 1 pip na wannan 0.01 ɗin yana nufin 10 cent. Again muna da nano lot. Nano lot shi kuma yana nufin duk 1 pip yana nufin 1 cent. Amma menene a cikin currency trading wa'innan su ne focus ɗinmu, sabida iya su muke amfani da su. Sai dai in kai derivative trader ne, wannan kuma is depend, ya rage na mutum. Ina fatan ana gane bayanan namu. Ina fatan kuna ganewa sannan kuna tare da ni.
sai muka ce ga example na euro USD muka ce pips euro USD ya yi moving daga 0.14988. In kuka lura a nan, ku lura a ƙarshen nan, number 5 ne muka gani a nan, amma menene iya focus ɗinmu shine number 4 nan after wannan dot ɗin, shine muke amfani da shi. Sabida wancan ba ruwanmu da shi, shi ma yana da amfani amma sabida mu sauƙaƙe abin iya number 4 can muka damu da su, sabida kar mu yi confusing ɗin kanmu. Sai muka ce euro USD ya yi moving daga 1.14988 zuwa 1.14998. Wannan motsin da ya yi na zuwa sama ya yi, to wannan motsin da aka yi yana nufin cewa an yi moving 1 pip a cikin wannan period ɗin, wato 1 pip ne ya yi motsi, mun samu canjin 1 pip. Idan muka sama again haka za mu yi ta samun pips. Mun samu 1 pip, motsin 1 pips. Sai muka ce ga USD JPY pairs ma'ana Japanese yen pairs, su kuma in kuka lura za ku ga 1, 2, 3. Again wani broker za mu iya ganin another number a bayan nan, number 3. But amma focus ɗinmu shine after this dot this guda biyu. Sai muka ce 11.0.40 moves to 11.0.41. Ka ga yana nufin mun samu pip movement na 1 pip movement a wannan tsakankanin. Mun samu pip movement na 1 pips shi ma a cikin wannan currency USD JPY. Ina fata ana tare da mu. Sai muka zo nan, sai short an example aka ce 1.12334. Ana so a bambance maka again, a ƙara maka bayani. Aka ce ka lura, aka ce shi wannan guda huɗun muka ce muna focusing a kai, amma sai aka ce bari a maka bayani komai zaman kanshi, sabida ba wai ma a gama ma wannan ɗin ba. Idan kuka lura a nan, idan muka lura aka ce wannan ta ƙarshen tana tashi ne a ma'ana 0.5 pips, ma'ana ita rabin pips ne. Shi kuma wannan na farkon da muke farawa da shi, wanda muka ce daga shi muke yin focusing shi ne, in kuka lura muka sa 4 pip, sabida me 4 ce a nan, idan 1 ne a nan 1 pip ne, in 2 ne a nan 2 pip ne, in 3 ne a nan 3 pip ne, in 9 ne a nan 9 pip ne. Daga nan kuma zai yi motsawa ya koma 10, sabida nan gidan 1 ne, gidan duk wani number ɗaya ne. Da ya motsa nan ya koma gidan number 2, duk wani motsi. In 1 muke da shi a daidai nan to muna da 1 pip, 2 pip. Sai muka ce to nan 4 pip ne, ana maka lissafi duk motsin nan. Idan ya koma nan muka ce maka nan 30 pip ne, ma'ana duk yadda nan in nan ya koma 1 to nan 10 pip ne. Ma'ana sabida mene muna me, yanzu ka ga za mu iya kiran wannan 34 pip, ko ba haka ba ne, sabida ga 3 ga 4 a bayanta. Ga shi kuma mun ce duk inda ya zo nan 34 pip ma'ana nan gidan 10 ticks ne kenan. Sai muka ce nan kuma idan ya hauro gidan 3 ya hauro gidan 100, sabida number 3 ne ai 100, number 2 10, number 3 100. To aka ce idan nan ɗaya 1 ne ya zama 100 pips kenan, 134 pips. Idan kuma nan 2 ɗin muka ɗauke ta ya zama muna da 234 pips. In kuka lura a nan aka ce to nan gidan 200 pips ne. In muka cire 2 ɗin nan muka mai da ita 1 gidan 100 pips ne. Aka ce idan number ta ƙara motsawa ta farkon nan after this dot to an je gidan 1000 fa, nan muna gidan 1000 pips ne. 1000 pips abin da za ku bambance kenan. To 1000 pips kaga za mu ce muna gidan 1223, 1234 pips. Idan ko aka haura gidan oga uba na farko kafin dot, to fa an haura gidan mene? Mun haura gidan 10,000 pips ne. Again for euro JPY muka ce muna da 110.40. Let's say mu ce muna da wani ƙarin number dot 1. Focus ɗinmu shine wa'innan nambobin guda biyu after this dot. To idan muna nan gidan muna gidan 1 pip, sorry muna gidan 1 pip kenan idan muna can. Writing ɗina yayi slow. Idan muna gidan nan muna gidan 1 pip. Idan muna gidan 4 ɗin nan, ma'ana wannan layin na biyu muna gidan 4 pips. In 1 ne a nan zai zama 10 pips, sorry nan 1 pips. In muna gidan 4 ɗin nan muna gidan 40 pips.
zai zama cewa idan 1 ne a nan muna 10 pips, in 2 ne a nan 20 pips, in 3 ne a nan 30 pips, in 4 ne a nan 40 pips. In muka hauro gidan gaban nan, wannan gidan again mun hauro gidan 100 pips. Idan muka ƙara haurowa gidan wannan mun hauro gidan 1000 pips. In muka hauro gidan 1 ɗin nan ta ƙarshe mun hauro gidan 10,000 pips, which is in muka yi calculation haka za mu iya cewa nan muna da 11 pips movement, 11,000 pips movement daga nan zuwa nan. Kaga guda nan ne daga dot guda biyun nan after dot duka duk wasu number bayan su pip ne, amma bayan su ne ba pip ba. Amma duk wasu number daga 1 ɗin nan zuwa gaba duk pip ne, daga nan zuwa gaba duk pip ne, amma daga ƙasa duk bai kai pip ba, shi ne bambancin. Sai muka ce to pip value, mun yi pip value shi ma, bari mu duba shi ma example na pip value. Sai muka ce pip value, shi kuma pip value muka ce gashi nan, pip value muka ce standard lot da muke magana shi ne 1 lot, kun gan shi standard lot, 1 standard lot yana da 100 unit na wannan currency ɗin, which is a volume shi nufin mu 1 lot. 1 lot ɗin nan shi ne mene, 1 pip movement shi ne equals to $10. Aka ce again standard mini lot yana nufin 10,000 unit, which is a value ɗin shi kuma na lot size muna da 0.10, duk 1 pip ɗin shi $1 ne. Sannan muka ce muna da micro lot duk abu yana da 1000 unit na wannan currency ɗin. Sannan duk movement ɗin shi na a cikin volume ɗin shi na lot size shi ne 0.01, kaga 0.01 duk 1 pips ɗin shi muna da 10 cent. Sannan akwai nano lot shi kuma yana da 100 unit, amma wannan nano lot ɗin derib traders ne. Waye ya san derib? Akwai wanda suka san derib? Derib traders, synthetic traders su ne nan suke amfani da nano lot. Har ma ƙasa da nano lot akwai suna da almost suna da 0.0001 I think so idan ban manta ba. Wato har ƙanin nano har ƙanin nano suna amfani da shi 'yan derib traders. To shi ne, amma mu a currency iya wa'inda muka sani kenan. Nan an ƙara maka da example ne, amma ba ma using na nano. Sai muka ce bari mu ci gaba daga mun gama, let's continue. Sai muka ce to session, section, time frames, ma'ana session da section da time frame za mu yi a nan. Amma kafin nan bari in ba mu example na measuring ɗin pips a cikin market, a cikin trading view. Shortcut, bari in ba ku shortcut ɗin kafin mu tafi. Yawa muna da wani abu da muke ce mai long and short, gashi nan. Long and short position. Gashi ya ɓullo. To wannan long and short position ɗin yana sauƙaƙe mana mu san pip. Amma ba wai mun ce ka zo ka yi amfani da shi ba ne saboda sangarta mutane yake. Muna so ne mutum ya fara amfani da normal pip a ƙwaƙwalwar kanshi. Let's say ma bari in ba da ma example. Yanzu idan muka lura da wannan number da na sa, in kuka lura yanzu a nan, a cikin nan trading view, daidai nan wajen muna da number nawa, daidai nan wajen muna da number nawa, daidai nan wajen in kuka lura muna da 175.274, ma'ana muna da number 4 a daidai nan wajen. Number 3 a ƙarshe, amma sai muka ce menene mu iya number 2 bayan dot ɗin nan muke focusing, shi ne movement a cikin Japanese yen pairs. Idan kuma muka tafi Euro USD general sauran majority pairs ɗin, let's say mu ce Euro USD. Yawwa to idan muka ce mun tafi ku duba ku gani Euro USD bari mu sa wannan. In kuka lura
ku lura za ku ga cewa after this dot da muke da shi a daidai nan wajen, after this dot muna da 1.07265, ma'ana muka ƙirga mu ga 1, 2, 3, 4, 5 number 5 ne, amma sai aka ce me za mu yi ignoring ɗin ta ƙarshe mu yi counting daga gaba. A cikin broker ma za ka iya ganin number har 6 a cikin a cikin MetaTrader ko FP MetaTraders ɗinka za ka iya ganin number 5 wasu number 6. To shi ne lissafin. Sai muka ce to akwai shortcut way wanda muke amfani da su ga shi na tools, long and short tools. Shi wannan long and short ɗin muna amfani da shi ne ma'ana shi ma za mu ƙirga bayan wannan 0.0000 guda 4 yadda nan yake haka shi ma yake, amma shi number 5 ne. To za mu yi ignoring ɗin number ƙarshe ta daidai ƙarshen nan sai mu ƙirga daga nan. Nan ma'ana 10 pips mun yi risking 10 pips kenan a cikin trade muna target ɗin let's say 1 to 2 RR. Let's say 1 to 2. To ka ga a nan muna target ɗin nawa 20 pips, in muka ƙara ƙirgawa daga nan 0.0021. Shi iya pips ɗin nake baka ba wai zai baka lambobin farashin ba ne, iya pip ɗin ne zai baka wannan. To idan muka je bari mu ga, ina da setup a PS ɗin nan. Idan muka tafi bari mu je wancan, mu tafi GPY PS. Let's say bari mu je USDJPY. Muka lura numbers ga number ɗin, number 3 ga 3 a ƙarshe, amma let's say mu yi amfani da wannan short ɗin. In muka ce yanzu mun yi putting ɗin wannan, abin da muke focusing a shi duka lambobin kun ga da bambanci. Kun ga a nan bayan wannan 0 ɗin 0 ku lura za ku ga dot 13.5. Za mu yi ignoring after this dot za mu yi ignoring ɗin wancan 5 ɗin ta ƙarshe. Ka ga mun yi risking 13 pips kenan a nan yake nuna mana. Muna targeting ɗin mene 0.29 pips. Iya pips ɗin yake baka, wannan shi ma shortcut ne, amma ina so ku yi mastering ɗin automatically da kanka. Ba wai sai ka je kana me let's say trade ya zo wajenka kafin ka je ka yo calculation ka yo lissafi ya ware. To amma automatically idan ka ɗan riƙe shi a kanka sharp kawai za ka je ka yi placing ɗin trade ɗinka. Sai muka ce to bari mu zo mun dawo mun zo session. Muka ce muna session, section and time frame, ma'ana session, section, time frame zama da sashe na filayen lokuta, ma'ana lokutan trading ɗin forex ko kuma mu ce lokutan da ake hada-hada da kasuwancin forex, ma'ana session da kuma section. Session shi ne zama, ma'ana a ce Asian session, London session, New York session. Shi kuma aka ce section irin different, let me just talk about that, bari mu yi magana a kan shi. Muka ce market session aka ce the forex market operate 245 and is divided into 4 main session. Aka ce kasuwar forex yana aiki awa 24 kwana 5 a mako, kuma an raba shi zuwa manyan zama 4, ma'ana zuwa lokuta 4. Muka ce na farko shi ne muna da majority wanda mutane suka sani shi ne zama 3, ma'ana Asian session, New York session da London session. Amma akwai wasu ƙarin wajajen zama wanda muna da su amma ba kowa aka sa mawa ba, sabida me wa'innan lokutan sun riga sun yi collaboration. Idan muka ce Sydney da Tokyo sun riga sun yi collaboration a cikin Asia, shi yasa kawai duka muka kira su Asia. Sai London da New York, amma su ma zama ne mai zaman kansu, shi yasa muke so mu sa su, shi yasa muka sa su. Muka ce muna da Sydney session ma'ana Sydney session time 10 PM to 7
AM GMT. Muna lissafin ne akan lokacin mu na Najeriya, wannan lissafin da muka rubuta a nan. Ma'ana ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 7 na safe shi lokacin shine lokacin trading ɗinsu. Ƙarfe 10 na daren mu shine ƙarfe 8 na Sydney. Su a lokacin suke fara hada-hadar business ɗinsu zuwa ƙarfe 7 namu na safe sun tashi. Shine daga nan kuma again su kuma sun yi collaboration. Shi kuma Sydney da Tokyo suna da collaboration. Sai aka ce na biyu shine Tokyo session which is Asian session. Shi ne ya fi haɗaka da Asian session. Majority Asian session suna tare da Asia saboda Tokyo Japan ne. To sai aka ce Tokyo session. Tokyo session shi kuma yana farawa daga 12 AM to 9 AM GMT. Ma'ana shi yana kamawa daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 9 mu na safe yake kullewa complete Tokyo suke tashi aiki. To daga wannan lokacin za ka ga cewa Sydney da Tokyo bambancin su awa 2 ne. To amma me yasa sai aka haɗe su aka kira su suna ɗaya? Ana shiga ƙarfe 12 za su zama cewa da Sydney session da Asian session sun haɗe a waje ɗaya, ma'ana sun yi collaboration sun haɗe. Sannan za su ci gaba da trading, amma me ba su da wani volatility sosai saboda me ƙarancin su. Aka ce moderate activity focus on GPM pairs. Aka ce akwai matsakaicin ayyuka a wannan lokacin, ko mu ce matsakaicin ciniki a wannan lokacin. Sai dai menene ana yin focusing, ana mai da hankali akan GPY pairs saboda a lokacin su ne kawai za su samu volume saboda Japan, kasuwan Japan da bankunan Japan suna a buɗe ana hada-hadar kuɗi. Shi ne bambancin. Sai muka ce muna da London session which is European session. London session yana ɗaukan duka Europe ne, ya riga ya yi ma Europe. Zan iya cewa London session ba iya Europe ba har mu Africa ya riga ya haɗe da mu saboda kusan lokutan mu ɗaya da Africa. Su ma kansu a Europe ɗin akwai ƙasashen da ke da bambancin awa ɗaya awa biyu, amma an haɗe su duka a London session. Mu ma muna ciki saboda zan ce in kana Najeriya almost kana trading ne da London. Lokacin da ka tashi da safe lokacin shi ma shine safiya a London, daren ka shine dare a London. Saboda menene mu a tsakiyar duniya muke, da mu da Europe duka a tsakiya muke da Africa. Saboda Europe tana saman Africa ne. Ko ba haka ba ne? To shi ya zama lokutan mu ɗaya ne. Amma aka yi gabas Asia kenan su kuma lokacin su daban. Haka idan aka yi yamma can da kudancin duniya su ma lokutan su daban. To sai muka ce muna da London session. A London session ɗin da kan ku manta fa ya ɗauka suna ne duka, amma akwai irin su Frankfurt session ma'ana Germany session kenan, 'yan Germany. Frankfurt session da kaza da kaza ga su nan, amma bambancin su bai fi awa ɗaya ba ko 30 minutes. Shi yasa sai aka kuma su ma duk cikin Europe suke sai aka haɗe su. Sai aka ce shi London session yana farawa ne daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma lokacin mu kenan. Sannan ya highly active volatile major pairs like Euro USD are popular. Aka ce a wannan lokacin ana aiki sosai. Sannan kuma akwai manyan nau'o'in cinikin kuɗaɗe kamar irin su Euro USD sun shahara a wannan lokacin, ana cinikin su hada-hadansu sosai saboda su ne shahararru. Irin su GBP USD ga su nan dai enough a wannan lokaci ana yi saboda me duka ƙasashen turai suna active, bankunan su a buɗe suke, kasuwannin su a buɗe suke, traders ɗinsu a tashe suke, ana ta business. Shi yasa za a samu volume mai yawa fiye da wannan lokacin. Kuma sannan yawan ƙasashen tsakiya ya fi yawan ƙasashen gabas saboda in aka haɗa da Africa da Europe, sannan in ka lura economic ɗin ma ba yawa ba fa, economic ɗin kuɗaɗen suna kusan nan ne, za a ce suna wannan ne, a nan ake hada-hada da su. Sannan daga nan sai muka ce muna kuma da New York, ma'ana New York session. New York session kuma shi ne tun North America session. Yana nufin duka North America, duk wata ƙasa da ta shafi yankin kudanci da yammaci tana under wannan, sai dai su ma suna da bambancin lokaci, wasu na awa 2 wasu na awa 3, amma ba matsala ba ne, shi yasa sai aka haɗe su. In ba haka ba ai ƙasashen za su yi yawa aka ce za a lissafa su. Sai aka ce akwai New York session, bi ma'ana New York session shi ne yake farawa daga ƙarfe 1 namu na nan Najeriya ko mu ce na London zuwa ƙarfe 10 mu na dare.
yawwa. To a nan ne aka ce is very active and overlap with London session. USD pair are prominent. Aka ce very active, ana active sosai, sannan kuma daɗin gushin again kuma yana haɗewa da London session a daidai ƙarfe 1 na rana. Zai zama cewa London session ana nan fa su ma suna trading. Lokacin ƙarfe 1 na rana shine ƙarfe 8 na New York. Kaga kenan su ma bankunan Amurkawa sun buɗe, za a ci gaba da hada-hada tsakaninsu da bankunan Europe da na Afirka. Sai ya zama hada-hadar kuɗin ta yi ƙarfi, ta yi volume, especially duk wasu kuɗi da ya danganci da akwai USD a jikin shi, let's say Euro USD, GBP USD, duk wani kuɗi USD, GPY duk za su yi volume a lokacin, saboda mene, an yi collaboration a lokacin nan, ana ta hada-hadar kasuwancinsa a wannan lokacin. Sannan sai muka ce daga nan za a ga volume ya shigo sosai a wannan market ɗin. Example, sai muka ce gashi a nan market ta ya za a gane session? In kana so ka gane sai dai ka yi amfani da timing. To gaskiya timing na ɗan ba mutane wahala. Menene timing ɗin? Shine gashi, bari mu ga. Ga timing. Shine in ka sa wannan kana taɓawa za ka ga time ɗin da kake ciki. Timing, ko kuma mu zo ƙasa za ka ga Wednesday 22 ga lokacin time ɗin nan. To sai ka yi amfani da wannan timing ɗin na ba mutane wahala gaskiya, saboda ba kowa ke understanding ɗin wannan timing ɗin da ke ƙasan nan ba. Ba kowa ke understanding ba. Zai ce yaushe ne New York, yaushe ne Asia. Sai muka ce to akwai indicators da ake amfani da su. Iya indicator ɗin da nake amfani da shi kenan, wato timing, wanda kawai zai nuna min session indicator. Muna zuwa muka nemo session, Asian session ake kiran shi. To amma me yana nuna duka session. Kun ga wa'innan session ɗin da yake nuna, yana nuna mana session guda 3 ne. Ma'ana muna da mene, wannan session ɗin na farko yana nufin Asia, lokacin Asian session kenan, tun daga Asian session. Wannan na biyun yana gaya mana cewa London session, ma'ana lokacin London kenan, awannin trading ɗin London. Wannan na ƙarshen yana nuna mana ma'ana alamun lokutan New York, especially ga nan za mu ga London session, ga New York session, sannan ga London session, ga Asian session shine na farko, London session, sai New York session. Ga su nan. To shine iya shi muke amfani da shi domin mu gane session. Saboda menene, mu san a cikin session, amma automatically da kaina na san cewa daga ƙarfe 8 na safe, ba sai ma na duba session ba, na san daga ƙarfe 8 na safe muna cikin London, daga ƙarfe 1 na rana muna cikin New York, daga ƙarfe 10 muna cikin Sydney, daga ƙarfe 12 na dare muna cikin Asia dumu-dumu, wato Tokyo session kenan. Kun ga automatically na sa shi a kaina, kuma yana da amfani ka sa shi a kanka, saboda kar ka je ka dinga jumping cikin market a kowane lokaci. Saboda lokacin Asian session charges na yin yawa a market, ma'ana akwai charges ai da ake yi idan kai placing ɗin trade, ma'ana spread. Idan ka je a cikin lokacin ka je kana shiga trade a lokutan Asia, za a dinga charges mai yawa, saboda menene, a lokacin babu volume a market. To su kuma wannan volume ɗin da wannan charges ɗin ai shine kuɗin, za a caje ka. Amma in lokacin hada-hada ne, mutane da yawa, ba za a maka wannan charges ɗin ba, saboda mene, saboda za ka ga cewa an riga an ƙare, ma'ana babu mutane da yawa a lokacin, babu mutane da yawa a daidai wannan lokacin. Amma idan lokacin kowane session ne, especially lokacin London spread ɗin shi daban, haka lokacin New York spread ɗin shi daban, ma'ana charges ɗin da ake yi kenan. Idan aka ce ga New York ga London a lokaci ɗaya, zuwa ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2, za a ga market na volume, tana wani tsalle. Idan ka lura ka ce a'a, wannan farashin movement ɗin ya yake haka, ma'ana to saboda menene, 'yan kasuwa sun haɗu da duniya ne, ana ta zuba lugudan canji, wa'innan na turowa, bankunan nan na turowa, traders na yi. To sai ya zama a lokacin ana charges ɗinka kuɗi ɗan kaɗan in kai placing ɗin trade, bai fi a charge cent ba, saboda me, akwai volume da yawa. Amma idan lokacin London ne kaɗai, za a ɗan caje ka da ɗan yawa kafin New York su buɗe. Idan New York ya buɗe ya haɗe da London, za a ga charges ɗin yes daidai. Idan London suka tashi suka bar 'yan New York, za a ga volume ɗin ya ɗan rage, charges ya ƙaru. Amma ana shiga Asia, an shiga lokacin da za a dinga cajen ka manyan kuɗaɗe.
Daga nan sai muka ce section. Muka ce section. Muka ce chart section. Chart section yana nufin price chart. Muka ce chart section muna da a chart section shine muna da price chart, main area showing the candlestick or bar chart. Wa'innan section ɗin ma'ana duk candle fa section ne. Let's say 1 hour, 2 hour, kowanne yana da abin shi yana display. Muka ce a under section ɗin nan muna da kaman price chart, akwai irin main area showing the candlestick, bar chart, ko kuma mu ce muna da akwai irin su volume display trading volume. Wa'innan duk chart section ne. Section daban da session. Ku fahimta section daban da session. Sai aka ce sannan muna da irin su indicator, separate the parents for technical indicators. Sannan muna da irin su news event section, suna mana showing irrelevant market news, economic release, ma'ana suna nuna mana lokacin sakin abubuwan da suka shafi tattalin arziki, labaru da kuma tattalin arziki suna da shi. Menene wa'innan section ɗin ga su nan a ciki? Ma'ana ga wasu abu nan a ƙasa in kuka lura, ga wasu abu a nan ina danna su ne news. To wannan section ne na news. Ka ga yana nuna mana Federal Reserve fuel speech. Idan muka danna wannan ka ga news. Ga news ne yana nuna mana cement kaza kaza drop, yuan drop, many other currency may follow. USD JPY is more pain as dollar near 162 in for sort of high not seen since 1986. Aka ce yen hit 38 years low. Yen hit 38 years low. Nikkei surged as Trump breaks. Gashi nan dai news ne nan. In muna so mu ga more news za mu iya danna more news ɗin nan zai ƙara ɗaukan maybe more news. Gashi nan dai section kenan na news. Sannan muna da section na volume. Ma'ana akwai volume in muka danna volume za ku ga volume wasu abu haka sun fito a nan ƙasa. Sorry, wani abu a nan ƙasa yana nuna mana volume ɗin market, like yana bin currency ɗinmu. Wasu na san sun san RIS ko ake cewa? RIS. Ga su nan suna nuna mana volume ɗinmu na market ne wa'innan. To su ma suna da section ɗinsu. Sannan sai aka ce muna da section na mene? Muna da section na indicators. Kun ga indicators ɗinmu nan ga su a nan. Muna da indicator na session, ga indicator kuma na watermark da muke amfani da shi, shi ma indicator ne mai zaman kanshi. Sai muka ce muna da section na mene kuma? Na news. Mun nuna na news, muna da na indicator, na volume ba mu sa shi a ciki ba sai na chart. Sai section na chart, shi kanshi chart ɗin nan ai section ne mai zaman kanshi. Shi ne ke nuna mana me ke faruwa, me ya faru, me zai faru. Ko ba haka ba ne? Let's say gashi, let's say bari mu yi example, let's say mu ce section ɗin nan shi ke nuna mana me ke faruwa. Let's say mu yi haka mu ce mu cire wannan. Let's say mun cire wannan. Yanzu me ka san ai ka ga cewa yanzu wannan candles ɗin kawai muka gani. To shi kanshi wannan candle ɗin section ɗin shi menene? Section ɗin daily candle ne, ma'ana section ne iya na kwana ɗaya. Sorry, section ne iya na kwana ɗaya wannan candle ɗin. Idan aka ce to next candle ya fito, section na kwana na gaba section, ma'ana yana mana indicating ɗin section by section. Akwai 1 hour section, 2 hour section, ga daily section, candles by candles, step by step, saboda su kuma kansu zaman kansu suke ga su nan. Ba za a ce kawai ya zo ba ne wai as nothing, no. Su ma kansu zaman kansu suke. Shi ne. Zaman kansu suke. Sai mu ce next. Bayan nan sai muka ce bari mu je mu shiga. Ina fatan ana tare da ni kuna kuma ji na. Haka ne? Kuna ji na?
Yawwa. Muka ce ga mu a section da time frame ci gaba muka ce to sai time frame. Muka ce a time frame mun zo time frame muka ce a time frames muna da time frames da yawa kala-kala. Muna da time frame. Sai muka ce time frame shine muna da short term, muna da medium term sannan muna da long term time frames. Ma'ana time frames ɗin da muke amfani da su kenan. Muna da short term wanda ɗan na lokaci ne za mu shiga fafafaf mu fita. A short term time frames ɗin nan shine muka ce muna da 1 minute, muna da 5 minute, muna da 15 minute. Su ne short term ɗinmu, short term trade ɗinmu. Ma'ana a 1 minute muna yin scalping, 5 minutes muna scalping da intraday. Intraday za mu iya cewa again sannan kuma muna a 15 minutes shi ma muna intraday trading. Shi kuma muna da medium, a medium muna da 1 hour muna da 4 hour. Ma'ana a 1 hour muna yin swing, day and swing trading a 1 hour time frame. Su menene masu time frames ɗin nan? Sai muka ce kuma muna da 4 hour, 4 hour kuma muna swing trade ne kawai. Amma 1 hour muna swing kuma muna day trade a cikinsa. In muka tafi nan muka lura za mu ga cewa a nan bari mu zo, nan shi ne chart ɗinmu, nan duka chart ɗinmu ne. A chart ɗin nan namu in muka lura candlestick ɗin yanzu da muke da su waɗannan candlestick ɗin for now. Duk candlestick a nan 1 hour 4 hour candles ne, 4 hour ne. To bari mu ba ku wani example. Yanzu a 4 hour candles ɗin nan da muke da, bari in yi marking, let's say bari mu faro daga weekly. A wannan 1 week candle ɗin da muke da shi yanzu haka wannan, let's say bari mu ce wannan candle ɗin. Idan muka je daily za ki ga candle nawa kika gani yanzu a ciki, ko mu ce candle nawa kuka gani yanzu a ciki. Kun ga candle guda biyar, 1, 2, 3, 4 na biyar ɗin zai yi forming, wato a cikin weekly candles kenan. To wannan yana da matuƙar amfani mu mai da hankali. Idan muka tafi 4 hour candles za mu ga cewa a cikin wannan weekly ɗin da muka yi marking ga a lot of candles na 4 hour. In muka tafi 1 hour ga a lot of candles na 1 hour. In muka tafi haka to kar ya ruɗar da kai, step by step za mu zo lokacin da za ka iya yin amfani kai combining ɗinsu kai a trading. To amma me yanzu kawai abin da muke so ka gane shine bambanci. Muna da time frame kala-kala, muka ce muna da 1 hour, 5 hour, 15 minute, ko ba haka ba ne? Yanzu muka ce amma wanne ne focus ɗinmu shine muka ce muna da, bari mu je ƙanani, muka ce muna da tun daga 1 minute, ga 1 minute time frame. Muna scalping ne a 1 minute. Sannan muka ce after 1 minute muna da 5 minute. Wanda muka focusing ga 5 minute. 5 minute ma'ana yana nufin wannan time frames ɗin yana nufin duk candle ɗaya fa da muka gani a nan yana mana representing ɗin 5 minute, a minti 5 yake samuwa. In aka ce 1 minute candlestick yana nufin duk candle ɗin da ka gani a minti ɗaya na lokaci a nan yake samuwa. In aka ce 5 minute ana nufin a duk minti ɗaya, minti 5 na mintuna ake samun wannan candle ɗin. Idan muka ce 15 minute ana nufin cewa duk candle ɗaya da ka gani a nan a minti 15 na lokacin agogo yake faruwa. Either na buy either na sell, a minti 15 yake faruwa. Idan muka ce 1 hour yana nufin duk candle ɗaya da muka gani a nan a 1 hour yake samuwa. Ma'ana a 1 hour na candle a nan yake samuwa. Duk candle ɗaya a nan yake samuwa. Idan muka duk candle ɗaya da ka gani a 1 hour, again idan muka tafi 4 hour ana nufin duk candle ɗaya na 4 hour ɗin da kake gani ga su nan da yawa sai an yi awa 4 sannan guda ɗaya yake samuwa. Haka in muka tafi daily duk kullum duk rana ta Allah wato awa 24 sannan ake samun candle guda ɗaya. To kar ya ruɗar da kai in the future ma'ana a nan gaba za ka san cewa yadda za ka yi representing kai amfani da su step by step ba tare da ka ruɗe ko ka yi me ba. Nan ana maka just explanation ne yadda za ka fahimce shi 100%. Shi ne ma'ana. Ma'ana muna da timing, muna da time frames. Muka ce to muna da short term a cikin waɗannan time frames ɗin muka ce muna da short term, muna da medium term sannan muna da long term. Ma'ana 1 minute da 5 minute da 15 minute su ne short term. Muna yin scalping a 1 minute da 5 minute sannan muna intraday a 5 minute sannan muna kuma yin again intraday a 15 minute da scalping again.
Sannan kuma sai muka ce medium term. A medium term shine muna da 1 hour da 4 hour. A 1 hour muna yin day trade, sannan muna yin swing trade. A 4 hour muna yin swing trade ne kawai, saboda ba za ka yi holding ɗin 4 hour wai ka ce wai ka yi wai scalping ba, a'a. Day trade ne ko kuma mu kira shi ma swing trade. Sannan sai muna da long term trade, shi kuma muna da daily da weekly da monthly. Iya swing muke yi, shi fa daily swing trade ne. In aka ce maka daily kawai swing trade ake magana. In aka ce weekly shi ma swing trade ne da long term trade. In aka ce kuma monthly ana nufin investment. Only investors ne suke amfani da monthly, mu ba mu isa mu yi amfani da shi ba. Investors waɗanda za su riƙe abu almost shekara guda. Mu za mu je ne mu shiga market mu ce za mu riƙe ta wata guda, wutan mu sati ɗaya in ma kana swing kenan. Wani ma 5 minutes za ka zaɓa wane trader kake so ka zama. Za ka zama scalper ne ko swinger ko intraday, ga shi nan dai, ko swinging 1 week 2 weeks, ko za ka zama wancan investor. Amma ta sanin candlestick da time frame za ka iya yin duk wanda kake so. Ma'ana let's say kana so ka sai shares kai holding, za ka iya zuwa ka duba monthly chart ɗinsu, sai kai deciding ɗin ka siya ko kar ka siya. Ka ga cewa ka amfana da karanta candlestick kenan. Sai muka ce summary. Market session identify the best trading time based on activity and volatility. Chart section, use different section for comprehensive analysis. Time frames, choose based on trading strategy short term and medium term. Aka ce zama na kasuwa, gano mafi kyawun lokutan ciniki dangane da aiki da rashin aiki, wato shine market section. Lokacin da ya kamata ka yi aiki wato kai trading da lokacin da bai kamata ka yi trading ba. Wannan just summary ne. Aka ce chart section, shi yana yin amfani ne da sassa daban-daban don cikakken bincike. Ma'ana zai baka section daban-daban don yadda za ka yi analysis ka bincika abubuwa da yawa, ga su volume ga abubuwa da yawa. Sannan sai aka ce tsarin lokuta, time frame kenan. Time frames ana nufin tsarin lokuta, shi kuma zaɓi ne bisa dabarun ciniki, gajere, matsakaici da dogon lokuta. Yadda kai za ka ga cewa ya kamata, shin za ka yi scalping ne, za ka yi long term ne, za ka daɗe ne, ko za ka yi matsakaicin ciniki ne. It depend on you. To, a nan za mu tsaya da wannan class ɗin saboda lokacinmu ya ƙare, sai kuma Allah ya kai mu gobe, insha Allah.